Masu sauraro barkanku da sabon kasancewa da mu a labaran rana. Shugaban ƙasar Nijar wanda ya yi wannan murɗa ya karɓi wannan mulki na wannan ƙasa ta Nijar ɗin, inda ya soke Muhammadu Bazoum. Babu gudu ba ja da baya game da wannan juyin mulki da ake yi a ƙasar Nijar, kuma har ya ƙara tunatar mutu da cewa an ƙara kama shugaban ƙasar NNPP Okowa kenan a wannan ƙasa ta Nijar ɗin, inda suka shigar da ƙara ga gare shi gurin wannan hukuma tasu ta Nijar ɗin. To amma dai mai sauraro ƙara gyara zama domin jin shirye-shiryenmu na yau. Barkanka da shiganmu cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kuma muna ƙara tunatar da kai da idan har wannan lokacin ne shigarka cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka rinka samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To wannan tsohon shugaban NNPP ɗin nan Okowa kenan, wannan babban sojan janar Lukman kenan, shine Allah ya yi nasarar kama shi, a inda har wannan shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya fito ya faffaɗi maganganu game da wannan sojan mai juyin mulki a wannan ƙasa ta Nijar ɗin gabaki ɗaya. Har ya ƙara faɗa musu cewa nan da wata biyu za su shiga cikin wani hali, a inda wannan ƙasa ta Najeriya sawar Asuwaju Bola Ahmed Tinubu shiga su a cikin wannan rigima. To ya ƙara caja musu shiga cikin wani hali game da wannan ƙasa ta Nijar ɗin. To amma dai mai sauraro ga cikakken dai bidiyo da yake zuwa maka cikin wannan tasha mai tamu mai albarka, a inda wannan tsohon shugaban ƙasar NNPP na Okowa da ya fito ya faffaɗi maganganu game da wannan kama shi ɗin da aka riga aka yi game da wannan soja na Nijar ɗin mai karɓar mulki a wurin Muhammadu Bazoum ɗin, a inda ya fito ya ƙara da faffaɗar maganganu game da wannan Okowa ɗin shugaban hukumar NNPP na tace wannan hukuma ta ƙasar Nijar ɗin, a inda ya fito ya faffaɗi maganganu game da Muhammadu Bazoum cewa wannan karɓar mulki nashi wannan ƙasa ta Nijar ɗin tana cikin wani hali, a inda wannan sauran ƙasashe inda suka daina ba su tallafi na man fetur a wannan ƙasa ta Nijar ɗin, har ƙasashe guda 4 sun daina ba su tallafi man fetur. Amma ne ka bi mu labari na gaba domin fahimtar me yake faruwa game da wannan ƙasar Nijar ɗin.